Babban limamin jihar Imo, Sheikh Suleiman Njoku, ya bayyana kalubalen da musulmai 'yan kabilar Ibo ke fuskanta a yankin kudu maso gabas. Malamin addinin musuluncin ya bayyana yadda ta'addanci da 'yan bindiga a arewa ke bata sunan musulunci a idon kabilun Ibo, wanda hakan ke jawo wariya da rashin fahimta. Duk da kalubalen da ake fuskanta, Sheikh Njoku ya lura da yadda addinin musulunci ke bunƙasa a jihar Imo, ya kuma yi kira da a tallafa wa ilimin addinin musulunci a yankin. Babban malamin addinin Islaman a jihar Imo, Sheikh Suleiman Njoku, ya bayyana irin kalubalen da musulmai 'yan kabilar Ibo ke fuskanta a yankin kudu maso gabas. Yankin kudu maso gabas dai galibin mazauna yankin 'yan kabilar Ibo ne da suka jima da karɓar addinin Kirista baya ga addinin gargajiya. Da yake zantawa da jaridar Punch, malamin ya yi tsokaci ga yadda musulmai da suke yankin ke fama da kalubale na nuna wariya da kyama. Haka zalika ya bayyana yadda sauran addinai a yankin kamar na gargajiya da na Kirista suke cuɗanya da kabilun yankin har suka zama kamar al'ada ɗaya. A bayanansa ya ce kaɗan daga dalilan da ke jawo ake yi wa musulmi kallon saniyar ware a yankin ba komai bane face yadda 'yan ta'adda a arewa suka jawo bacin suna ga addinin. A cewar yadda Boko Haram ke alakanta kanta da addinin babban kalubale ne da ke jawo ake wa addinin Islama kallon addinin ta'addanci. Haka zalika 'yan bindiga da ke sace mutane kuma suna ikirarin su musulmai ne, shi ma ya shafa wa addinin bakin fenti. Da yake karin haske, ya bayyana cewa har yanzu akwai tsaiko na yadda 'yan kabilar ta Ibo ke kyamar auren musulmi. Hakanan ya ce sukan yi tsoratarwa ga 'ya'yansu ga shiga addinin Islama ko ma ɗauko aure daga gidan musulmai. Ya kuma bayyana wasu daga kalubalen da ake fuskanta, ciki har da karancin ilimi da kayayyakin yada addinin Islama a yankin. Shehin malamin, wanda kuma lauya ne, ya ce akwai buƙatar kafa makarantun Arabiya da ke koyar da ilimin addini cikin sauƙi. Daga ƙarshe ya musanta bayanan da ake yadawa cewa wai 'yan kabilar Ibo na shiga addinin Islama ne saboda kuɗi ba don Allah ba.